idan namiji yana son ya samu tsari da wulakancin matarsa, ko kuma mace tana son ta samu tsari da wulakancin mijinta ko saurayinki ko budurwarka, to wannan bidiyon kada ka huce naka ne. Kada ku manta da duk wani sharaɗi ko in ce izini da nake baku na kowane sirri da nake baku shine sharing zuwa group 5. Yana isa zuwa wurin waɗansu masoya manzon Allah, su ma suna ƙaruwa. Sannan like yana ƙara mana ƙarfin gwiwa. Sannan comment da salatin manzon Allah yana ƙara wa sirrin ku ƙarfi wurin samun mustajaba. Shi ma wannan kamar kowanne ismillahil azam ne. Shi ismillahil azam ba shi da yawa sai zafi. Ba shi da me yawa sai zafi. Shi yanda ake aikata wannan sirrin shine da sunan Allah ake yi, sunan Allah al-muhsi, sunan Allah al-muhsi. Idan har baka buƙatar wannan wulakancin tsakaninka da matarka ko tsakaninka da budurwarka ko tsakaninki da mijinki ko kuma tsakaninki da me da saurayinki, to ga yanda zaki zauna ki ringa yawaita karanta sunan Allah al-muhsi kafa 90. Ko za ku haɗu da shi da safe ne da daddare ne, idan za ku haɗu ko za ku waya da shi ki yawaita karanta duk lokacin da kika san za ku haɗu ko kuma za ki ji muryarsa ko za ka ji muryarta, to ka karanta mai sunan Allah al-muhsi kafa 90. Kai ba iya budurwa ba, ko wani mai gida kake da shi wanda kake jin tsoron haɗuwa da shi saboda me kai ya bata ma rai, to in Allah da in dai zaka yi wannan wurdi insha Allah zaka je wurinsa lafiya, ba zai wulakanta ka. Dan haka idan har ba kai follow din ba, ya kamata kai follow din mu domin samun irin wannan sirrika kai a kai. Sunana Mai Salati.